fara'o jika hanji na nan na can haka sun ji birin birin fasa burji kuma dangaren hake tuji matattarar duka juji shirin dakan daka inji kana daka musu yaji kake saka su a keji kana dada mana caji hana su yi mana kunji da hausa kai musu uji ina gizon yake ne wai amma faɗa mana waiwai kuma su tare da shawai ashe hakan take ewai su dan na kewaye kewai a rani gobe da nisa garin da ka aka casa farar zuba da dalasa kana daɗa yi musu nisa kure su ba ni da amsa kamar da arahar husa da baki na yi maka fansa da doshirin kamar afan a dinniyar ka akwai alaƙai hajjidarta abubakar kake farkon fari dalta dan tsoho masu abin alaƙai yamdi ka girma ba ka da dogon buri to ka gaba addu'ar iya ta tasiri